na zo ina goban gida. Alaikum salam. Lafiya jiya na kin kira ni kin miskol ban dauka ba daga baya kuma kin ce kana son mawa ran lafiya. Baby, kuma yafi da yasa ni kirawo ka. Saboda gaskiya daji na ne ce kaga jibi sallah. Sannan da ƙatoton rago. Ragon ma fa sama fa da 100,000. Wallahi dole na sai ka saya ba zai yiwu ba. Ya hakuri mana ban da kuɗi ba. Wallahi sai ka saya dole. Ya bani sa. Hai. Na sama ba wanda ya kira ni. Bai ban kashe waya.